Ko yadda za ka yi kamar haka, akwai liyokin cikin description, idan ka taɓa shi zai kawo ka nan kamar haka. In ya kawo ka nan kamar haka za ka zo nan kenan ka sa nimeron ka a farko, sai ka zo ka zaɓi code ɗin da za ka saka guda biyu kenan. Na farko ka saka shi, na biyu ma ka saka wanda ka saka a sama. Da ka danna zai kawo ka nan kenan. In ya kawo ka nan abin da za ka yi kenan, ka sa nimeron ka sa code na farko, ka sa code na biyu. Sai ka zo nan ga kamar haka nan cikin enregistrement nan, bari ku ga nan ga. Idan ka cika can sama sai ka zo ka taɓa nan, kuma ya zamanto code ɗin da za ka sa ya kai 6 kenan ko sama da 6. Dole sai ya kai 6 ko sama da 6 code ɗin da za ka saka. Kun ga mu namu sun ce bai kai 6 ba, bari mu sake wani. Yawwa mun sake wani kamar haka kenan, sai mu dawo mu taɓa enregistrement nan, kun gani yanzu dai ya aju. Yanzu sai mu zo mu yi telecharging application ɗin. Wannan in suka nuno haka to ba wannan ATM kin muke so ba, anile za mu danna kenan, sai mu nemo wancan, ba shi muke so ba ATM kin. Mu sake danna telecharge kamar haka nan ƙasa kenan. Nan dai kun ga enregistrement dai ya zauna yanzu, ya zauna kenan. Yanzu sai mu samo application kin. Kun ga mun daina telechargement kamar haka nan, authorize ne na kamar haka. Da kun danna telechargement ne kawo ku nan, gashi nan authorize za ku shiga, sai ka taɓa authorize kamar haka. In ka taɓa gashi za a nuno maka haka, ka gani wannan ATM kin ba shi muke so ba har yanzu dai, ku kula da kyau. Wannan ATM kin ba shi muke so ba, kun gani wannan mu ba shi ne application da muke so mu yi telecharge ba. Sai mu danna anile ga wanda mu bari ya nuno wanda muke so. Mu sake danna telecharge, bari ku ga kamar haka nan ƙasa, saboda wancan shi kaɗai ma yake nunowa kenan ma mun ga. Yanzu nan telecharge gashi nan a nan kenan, sai mu taɓa telecharge kamar haka. Idan muka taɓa kamar haka, kun ga yadda zai nuno TP ne shi mu namu application kin, ba wancan ATM ba ne ba, TP ne gashi nan kenan. Nan ne, wannan shine application da muke so mu yi telecharge. Dole da farko can sama sai ka yi enregistrement kafin ka zo ka yi telecharging application kin kenan. Yanzu mun danna telecharge, sai mu jira ya yi telecharge mu gani. Da yake ma mu dai deja muna da shi, bari can sama ga nan da za ku shiga ku ga yadda zai sauko. Idan kun shiga gashi nan, sai ku sauko nan telechargement nan gashi nan, bari mu wannan ku gani kamar haka nan ga nan telechargement. Kun ga telechargement nan kenan, in ka shiga nan a nan ne za ka ga application kin gashi nan yana saukowa, da za ka ga nan sama. Mu deja muna da shi, shi yasa na tsaida shi kenan. Deja ina da shi cikin portable kin na, kun gan shi gashi nan kamar haka. Deja muna da shi. In ya sauko kawai taɓa shi za ka yi, da ya ƙare ta deja ya kai ka mu namu ga muna gashi namu wanda muka sauke a nan, kawai taɓa shi za mu yi kenan, kawai install zai yi. Tunda deja muna da shi, ba sai mun sake wani telechargement ba kenan. In muka taɓa sai ya bamu kamar haka, mun yi installing application kenan. A nan za mu yi installing shi kamar haka, gashi na install kamar yadda kuka sani, no install. Deja ban da espace, ni deja nawa na installing shi tun ba yanzu ba, gashi nan da za ku gan shi. Ban da espace da storage ne, shi yasa bai nuno mini in yi install ba, amma deja ni nawa gashi nan kamar haka, kun gan shi kenan. Da za ka zo nan gama dai gashi nan dai cikin sauƙi. Sai mu shige shi kamar haka. Kamar haka yanzu idan muka shige shi zai bado mana kamar haka gashi nan. A nan in muka zo nimeron da muka saka a can shi za mu saka kamar haka, kun ga. Idan muka sa nimeron da muka saka a can, code ɗin da muka saka a can, a nan ma kuma shi za mu saka kenan. Deja mun sa code ɗin namu wanda muka saka a can, mun saka menene za mu yi nan deja muna da ne kenan, ba wani sake identification za mu ba.
nan za mu taɓa, bari ku ga gashi kamar haka. Nan za mu shiga kamar haka. Kenan idan muka shiga zai nuna mana kamar haka, yana nuna mana location ko, sai mu taɓa location kin mu ga abin da zai bada. Sai kamar nan hakan gashi nan, nan ga nan kenan ka taɓa kamar haka zai ya bado nan kenan. A nan ne za mu fahimci ya buɗe kenan da nimeron da muke buƙata ya buɗe da komai dai gashi nan. Yanzu nan a nan ne za ka kula cewa wani abu ne kake so, kamar yadda nan sama gashi nan mun nuna muku iya adadin abubuwan da suke buƙata, da yadda za ka yi, da yadda za ka saka, da yadda za ka na samu a kullum kenan. Idan da za ka kula nan gashi nan na farko gashi nan ga abin da kake samu a kullum, abin da suke baka, ga abin da za ka samu a kwanaki 5 in an haɗa, a kwana 30, a wata guda, hatta ma a shekara guda ga abin da za ka samu kenan. Nan ne inda za ka kenan ta wani layi ne kake da, ma Airtel ne, Orange Money, Move, kowanne dai yana yiwuwa ka saya ta wannan hanyoyin. Yana yiwuwa ka saya ta wannan hanyoyin. Kenan yanzu nan ka gani gashi nan, bari mu dawo nan ga tekin nan da muka kun kewaye nan. A nan ne za ka ga duka wannan tablon da muka nuna muku iya BIP1, BIP2, BIP3, BIP4 ga sunan duka. Kenan a nan ga sunan iya tsarin nasu BIP1, 2, 3, hatta iya adadin da suka lissafo a nan. Kenan ga sunan duka gaba ɗaya. Da yake mu dai za mu fara yanayin nashi, kun ga gashi nan yanda yake. Kun ga su ga sunan iya yanda kake so ka sa. In na farko ne BIP1 gashi nan, BIP2 ma haka, 3 ma haka, har zuwa BIP4 kenan. Kana iya zaɓen wanda za ka yi, ko wanda kana iya yin shi, kenan sai ka zaɓa ka shiga, sai ka saya ta hanyar layuyyukan da muka nuna muku. Ma Airtel, Orange Money, Move, duk dai yana yi ta hanyoyi duka, ta yanda za ka iya saya kenan ka fara amfani da wannan abun. Kenan nan abubuwan da za ka na samu a kullum ne, nan revenues da investissement kin ga sunan nan. In ka saka yanayin da aka saka maka gashi nan a BIP1, a kullum 75 francs ne kenan naka a kullum. In na biyu ne BIP a kullum kana da 160 francs kenan. In kuma BIP3 ne a kullum kana da 440 francs kenan. In kuma BIP4 ne a kullum 1250 kenan. Haka ne tsarin nasu yake. Kamar yadda kuka gani a nan haka kenan. Idan ma ka ga abubuwan duk dai sun shige ma, kana iya tambaya cikin commentaire, kenan sai mu yi ma responder kin abubuwan da ka ga duk baka gane ba dai. Nan kun ga sunan, ga nan inda suke nan, yanda kuka gansu a tablon nan, ga sunan daga ciki ma hallau. Kenan ya rage ka zaɓi wanda ka ga za ka iya wannan mai amfani da su ta. Amma to sai mun ji ku dai cikin commentaire. Idan baka gane wani abu ba kana iya tambaya, sai mun ji ku kenan.